Allah ya biya an guntun gatarin ka shi sa rika bani da Allah ku duba wannan su kakken wuraren kamar to ga dai bayan yana kuna gani dai bayan shi ne nan ke katanga ci abin nan gaba ɗaya faɗin gidan kun gan shi ga ɗakuna can a komi dai kun ga dai ɗan gidan yanda yake mu je can mu nuna musu kofar shiga gida. Ga iyakar shi nan shi ne kofar shiga gidan shi ma wannan wani gidan ne can da amma shi dai wannan kun gani a shi nan ga dai yanan dai da tsawon ya da faɗin ya da komi nan guntun gatarin kayan sa rika baya kun gura da ɗan shago shi dai shagon kun gani kun ga katangar bayan gidan katangar gida nan ga bayan gidan gaba ɗaya tsawon gidan kun gani